To fa wata sabuwa asirin mai anguwa ya tonu, an kama shi a cikin masu garkuwa da mutane. Shi dai wannan mai anguwa lalle ya ci amana matuƙa, domin lalle mutanen ƙauyen da wannan mai anguwa yake lalle sun ɗauke shi da muhimmanci 100%, inda duk wata matsala da ta shafi al'umma lalle akan zo wajen wannan mai anguwa domin a kawo mishi ƙara, kuma ba a taɓa tunanin yana da sa hannu a cikin waɗannan masu garkuwa da mutane ba, domin su kansu mutanen ƙauyen lokacin da aka ce an kama mai anguwa a cikin 'yan fashin dajin nan, to kwata-kwata ba su gama yarda ba. To amma ganin an riga an kama shi da bindigogin shi kuma sannan da kanshi ya ansa laifinsa, to shi yasa lalle mutanen garin nan suka yarda, domin ko da wani lokaci shi wannan mai anguwa yana zaune ne amma kuma yana yi musu infoma, wani lokaci kuma tare da shi ake zuwa a yi harbe-harbe da bindiga. Shi wannan mai anguwa abin da yake yi kenan, wanda kuma shi a matsayin shi na ma'aikacin gwamnati bai kamata a ce an same shi da shiga irin wannan muguwar ta'ada ba. Ya kamata a ce shi ne ya kamata a ce yana ma mutane faɗa akan ma su daina wannan garkuwa da mutane. To amma abin da ya ba mutane mamaki shine lokacin da asirin wannan mai anguwan ya tonu, bayan da wani talakansa ya fita wajen gari ya je gona, inda wani ɗan garkuwa da mutane ya zo shi kaɗai ya yunƙurin zai sace wannan manomi, to inda wannan manomi sai ya mishi gaddama, daga nan suka fara dambe, inda ya kashe wannan ɗan bindiga. To bayan ya kashe wannan ɗan bindiga, daga nan sai ya ɗauko bindigan ya dawo da ita cikin gari, inda ya zo ya kawo mai anguwa, domin dai dama a wannan gari nasu kwata-kwata babu 'yan sanda. To bayan mai anguwa ya karɓi wannan bindiga, sai ma wannan mutumin hikima, sai ya rufe shi a ɗaki, inda ya ɗaga waya take yanke ya kirawo shugaban 'yan bindiga, inda yake ga mishi lalle ya zo fa garin nan nasu ba lafiya, domin yanzu haka an kashe wani yaron shi ɗaya. Inda wannan shugaban 'yan bindiga ya zo duba, inda ya ce lalle wannan ba yaronsa ba ne, shi ma sai ya kira wani shugaban 'yan bindiga. A haka dai har aka samu wannan ɗan bindiga a wace daba yake. To baccin 'yan bindigan nan sun gano daban da wannan ɗan bindiga yake wanda ya mutu. To daga nan sai suka zo suka zagaye wannan gari, inda suka ce lallai ya dawo wanda ya yi wannan kisa, inda mai anguwa ce lalle ya kulle shi a ɗaki, inda ya ɗauko shi ya ba wannan shugabannin 'yan bindiga, inda suka tafi da shi bayan gari suka harbe shi ma, sannan kuma aka ba su bindiga su suka yi tafiyar su. Daga baya kuma suka ɗauki alkawarin cewar lallai duk wannan garin kowa sai ya haɗa musu kuɗi, kuma ana son su haɗa kuɗin fansa kimanin kuɗi miliyan 10, idan kuma ba haka ba lallai za su tashi wannan garin gaba ɗaya, tunda har aka sake aka taɓa musu ɗan uwansu. To abin da zai baka mamaki shine kaga 'yan bindiga kenan su an kashe musu nasu mutum ɗaya, sun ɗauki alkawarin za su tayar da gari. To amma mu sai kaga mu wanda ba 'yan bindiga ba mun fi miliyan 10 a Najeriya, ga mu nan lokaci ɗaya sai 'yan bindigan nan su zo su kashe mana mutum 100-200, amma mu ba mu taɓa haɗa kanmu muka ɗauki mataki ba. Kowa idan ba ɗan uwan shi aka kashe ba sai kaga shi baya damuwa, iyakarta ya ce Allah ya kiyaye shikenan, gobe kuma shi kanshi sai a dawo kanshi a zo a kashe shi. Haka wannan 'yan bindiga kullum suka yi mana ɗauki ɗaiɗai, kuma yanzu yanda 'yan bindiga suka haɗa kansu a ƙasar nan, to ina tunanin in dai ba ƙungiyar 'yan shi'a ba, ban ga wata ƙungiya ba ko wasu taron jama'a wanda suka haɗa kansu wuri guda kamar yadda 'yan bindiga suka haɗa kansu kullum suna wulaƙanta mutane, kuma an kasa ɗaukar wani cikakken mataki a kansu, domin 'yan bindiga yanzu a ƙasar nan irin wulaƙancin da suke ma al'umma Allah ne kaɗai ya san iyakarsa. Domin idan sun kama mutane, wasu su yi harbi da bindiga, wasu kuma su dinga dukansu har su rasa rayukansu, wasu kuma a basu da yunwa har su rasa rayukansu. Kuma abin da zai baka mamaki shine duk wanda ya je wajen 'yan bindiga ya dawo, idan ka ji irin wahalhalun da zai faɗa ana yi a hannun 'yan bindigan nan, lalle dole kai kuka, kuma dole ka tausaya mishi, domin gurin 'yan bindigan nan idan an kama mutum in zai shekara 10 a gurin ba zai yi wanka ba, ba zai wanki ba, sannan ba zai aski ba. To kaga ƙwarƙwata kawai ta ishi mutum fitina a wajen wannan 'yan bindiga, sannan kullum ga duka, ga shi ba ƙoshi da abinci. Abin da zai baka mamaki shine kuma su talakawanmu abin da yasa suke kokari su bi wannan 'yan bindiga, kullum wasu suna bin su ne fa wai domin kar 'yan bindigan nan su kashe su. To amma kuma da dama idan kwananka ya ƙare, idan ka bi wannan 'yan bindiga daji, to wahalar yau da gobe ma takan iya kashe ka a banza a wofi. Kai tun da wuri, kamar yadda wasu suke faɗa daga cikin 'yan siyasa da kuma manya-manyan malumanmu shine idan 'yan bindigan nan sun zo za su yi garkuwa da kai, to kaka kuskura ka ce za ka bi su, kawai ka bijire musu, duk abin da zai faru ya faru, domin dai kullu nafsin za'iqatul mauti, duk mai rai mamaci ne, kullu man alaiha fan,
komai na duniya zai iya ƙarewa. To kaga ko ka yi musu gaddama ko baka yi musu gaddama ba, lalle idan kwananka ya ƙare za su iya harbe ka. In kuma kwananka bai ƙare ba, in zaka shekara 10 ne a hannunsu, lalle za su gaji da ajiyanka, sannan za su sake ka ka dawo gida. Domin yanzu dai kowa ya san halin da ake fama a cikin ƙasar nan, yunwa da talauci yana damun mutane. To amma abin da zai baka mamaki shine yau sai ga ɗan bindiga ya zo ya sace ɗan uwanka, kaji an ce sai an bada miliyan 10. Haka ga mutanen mu za su shiga su fita, in mutum na da gida ya siyar, in fili gare shi ya siyar, kai wani ma in shago gare shi a kasuwa ya daga ya siyar, duk ya haɗa wannan kuɗi ya je kai ma wannan 'yan bindiga. A ƙarshe kuma 'yan bindiga na sai ga sun baɗa mishi ƙasa a ido, sai ya gama wannan duk abin da zai sayar ya gama sayarwa ya kai musu, sannan kuma idan kwananka ya ƙare, sannan kuma sa da ya kashe ka, sai ga sun bindige mutum. To ka gani sai ga asara abi kenan. Daga baya mutum sai do yana da ya sanin shi kanshi ai bai ɗauki wannan kuɗin ya kai ba, domin dama ya kai wannan kuɗin ne domin rayuwar ɗan uwan shi tsira. To amma kuma da ya kai kuɗin kuma rayuwar ɗan uwan shi bata tsira ba. Kuma irin wannan abun da dama an saba yin shi a Najeriya, ba wai so ɗaya ba, ba so biyu ba, domin ko kwanan nan akwai wani limamin Juma'a da suka kashe, wanda sun kama shi ne tun watan azumi da ya wuce, inda suka buƙaci lalle iyalan wannan limamin Juma'a sai sun ɗauki kuɗi kimanin miliyan 20 sun bayar. To amma wannan iyalan nashi ba su da wannan kuɗi, inda suka roƙi wannan 'yan bindiga suka samu kimanin kuɗin da ya kai miliyan 11 suka kai musu, inda suka ce su yi haƙuri saki wannan limami. Amma 'yan bindigan nan suka ce ina, dole sai an ciko wannan miliyan 9. Alalun kuma kafin a kai wannan kuɗi, duk wani ƙaddara na wannan limami da cin bashi da menene ba abin da ba haɗa ba, domin a samu dai a ga wannan limami ya dawo. A ƙarshe dai wannan kuɗi ba su samu ba, haka suka bindige wannan limami. Kaga yanzu an yi asara biyu. Na farko babu rayuwar wannan limami, sannan kuɗin da suka ɗauka suka kai musu babu wannan kuɗi. To kaga inda ce tun farko da aka nemi wannan kuɗi sun ci gure kawai babu wannan kuɗi. In kwanan limamin na ya ƙare kawai su kashe shi, in ko kwanan shi bai ƙare ba za su sake shi, domin su mutane ko da wani lokaci lalle suna wasa da ikon Allah ne, amma da sun yarda da ikon Allah 100%, to wani abun ba za su taɓa aikata shi ba. Tunda waɗannan 'yan bindigan yanzu yanda ake jin tsoron su, da ce ana jin tsoron Allah a Najeriya, to da tabbas hatta kiristoci in sun mutu lalle aljanna za su tafi. Domin za ka ga duk inda mutum ya san zai sha wahala, za ga kafa kafa yake yi ya kiyaye wannan guri. To amma kuma idan addinin Allah ne sai ka ga ana wasa da shi. Yanzu a ƙasar nan tamu ne za ka ga babban malamin addini ya fito yana zagin malamin addini, wani ma za ka ga ya rasu wanda ya fi shekara 100 da rasuwa, amma sai ga wanda aka haife shi kwanan nan ɗan shekara 30 ko 40 ya kira sunan wannan malamin addini yana zagin sa, ba tare da yana jin kunyan Allah da manzansa ba kuma tare da yana jin kunyan iyayensa ba. Wanda kuma dama a ƙa'ida ta malamai sun ce ma duk wanda ma ya zagi iyayenka, idan har kai baka rama ba, to lalle iyayensa ya zaga. To barantana wa'annan manya-manyan malaman addini namu sun riga sun wuce can shekaru da dama, wanda ya kamata a ce a yanzu duk wani abu da zai fito daga bakin mutanenmu ne yanzu addu'a ne ya rage a wa'annan mutane. To amma kuma sai ka ga wai ba addu'an za a yi musu ba, abin kunya sai ga an fito ana zagin su, musamman yanzu zamanin social media nan da muke ciki, da mutum ya gama ƙawa'idi da ahalari kawai sai ga ya zo ya dirama malamai yana zage-zage yana kafurta su. Abin da ke faruwa kenan. Kuma duk wanda yake ba wai bangaren sa kake ba sai ka ga shi fa a wurin sa kai kafiri ne. A haka fa malaman addini suke yi, wanda irin wannan wasan da addini da malamai suke yi, hatta 'yan wasan Hausa lalle ba sa yin haka. Domin ni ban taɓa ganin inda Alinuhu ya fito ba ya kafurta Adam A Zango, ko kuma ga Adam A Zango ya fito ya kafurta Alinuhu, ko ko a'a ga Rahama Sadau ta fito ta kafurta Safiya Musa, ko kuma a'a ka ji Fati Muhammad ta fito ta kafurta Alinuhu. Duk irin wa'annan abubuwan su da suke 'yan wasan Hausa ba sa yin sa, amma sai wanda suka fake da sunan malamai su suke yin wannan abun. Domin ku duba ku ga abin da ya faru kwanan nan, shan alƙali Zaria da ya je gayyatar Hadiza Gaban, ku duba ku ga yadda mutanen da dama suka fito sa ta sukansa, yadda ka san ya je gurin arna, haka ake kiran shi da fasiki, ita ma ana kiranta da fasika, alhalin shi malamin addini ne, sannan kuma alƙali ne shi mai shari'a, wanda duk wani karatu da kake tunani kayi to ya riga ya fi ka sanin sa. Idan ba wajen MP ya halatta ya riga ya fi ka sani, in ma bai halatta ba ya riga ya fi ka sani. Kuma abin da mutane suka ringa cewa shine ya kamata wannan shak alƙali tun da ya je wajen Hadiza Gaban a jera hirar shi da Hadiza Gaban ta fito a ji shin menene suka tattauna akai, shin sun tattauna ne akan harkar wasan Hausa, ko sun tattauna ne akan addini, shin ko ya je ma Hadiza Gaban wa'azi ne. Kaga duk babu wanda ya sani, Allah shine fa bai sani. To shi yasa mutane suka ce lalle a daina gaugawa, kowa ya jira ya ga fitowar
wannan hira, sannan idan yana da wani abin da zai ce kaga sannan sai ya faɗa, ba wai kawai ya yanke hukunci ba tare da ya san abin da aka faɗa a wannan guri ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi lakin. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla. Da kuke gani wannan bawan Allah sunan shi Rajo Madawaki, kuma mai unguwa ne a wani ƙauye da ake ce masa Gobirawa a ƙaramar hukumar Faskari. Abin da ya faru shine ranar 19 da wancan watan da ya mutu na Oktoba na shekara ta 2022, akwai wani talakansa wani wanda ake cewa Yahaya dan bai dan shekara 35, wanda yana gona yana aiki yana noma. Wani dan fashin daji dan ta'adda ya kai mishi hari a cikin gona, kuma abin da ya faru shine Allah ya bashi nasara, ya fi karfin wannan dan ta'adda, ya dauke shi ya buga shi da ƙasa, ya kwace wannan bindiga. A takaice suka yi kokowa har ya samu ya kashe wannan dan ta'adda. Kuma kamar yadda kullum muke faɗa cewa idan an ga abu a je wurin masu unguwanni, a je wurin 'yan sanda, a je wurin alƙalai a kai rahoto. Ƙauyensu babu 'yan sanda, amma ya san yana da gwamnatinsa shine mai unguwa. Ya ɗauki bindiga ya tafi da ita gidan mai unguwa, Malam Sirajo gashi a nan. Ya mushi bindiga ya ce to ga abin da ya faru, barawo ya kai masa hari a cikin gona, kuma Allah ya bashi nasara, amma ya samu wannan bindiga. Malam Sirajo maimakon ya ɗauki wannan bindiga ya nemi 'yan sanda ko sojoji da suke a wannan area ya ba su wannan, ko ya buga waya ma, sai ya ɗauki waya sai ya kirawo 'yan ta'adda. Ya kirawo wani kasurgumin ɓarawa wanda ake cewa Hamisu ya zo. Akwai wanda ya fara kira da farko, wanda ya zo ya ga gawar wannan ɓarawo, ya ce ba nashi bane, amma bara ya kira wata daba. Aka kirawa Hamisu ya zo ya gani, kuma suka zo akan babur, inda dama shi ya kulle wannan manomi a gidan shi. Ya zo ya danka musu a wannan manomi, suka fita da shi bayan gari, suka harbe shi, suka karɓi bindigarsu. Daga nan suka kewaye gari, suka ce to tunda wannan ɗan gari ne ya kashe musu dan uwa, mutanen garin nan sai sun biya kudin fansa naira miliyan 10, in ba haka ba za su zo su kashe kowa a cikin garin. Ka samu rahoto, muka yi ta kokari a nemo Malam Sirajo ya gudu, ba a kama shi ba. Muka baza koman mu, kuma Allah ya ba mu nasara, yanzu gashi ya zo hannu. Malam Sirajo, ka matso kusa, ka yi bayani. Ya sunanka? Sirajo Madawaki. Shekara kana? To a ina kake da zama? A kawai ma. Me ya matsayin? Mai unguwa. Me ya faru akan maganar dan bai? Ran kai da abun da ka faruwa shi dai wannan talakan na daji ya je gidan sai, saboda sana'a shi ke nan da Allah ba gona abin ya faru. Ya je gidan sai sai suka haɗu da wannan ɗan hilali. To da suka haɗu, ya zo zai yi kinafin ɗin shi, ya yi mai atar da bindiga. Allah ya taimaka ya kokarin kwace bindiga a hannunsa, ya kwace sai ya kashe shi, ya wuce ki da bindiga. Akwai wani yaro wanda a bakin bandar ɗin dajin, akwai wani yaro ɗan gare mu wanda shi yana aiki kusa da wurin gona su da an tsallako kurama sai a shigo karkara, saboda muna da bandar da daji. Sai ya ce mai, Yahaya ina ka hito da bindigar nan? Ya ce wallahi Allah ya taimake wani dan hilali ne kun kai rigima da shi, amma Allah ya sa na buge kishi. Sai ya ce to yanzu shawara, tun da daga ni sai kai sai Allah, idan ka san ka kashe shi ka gaya mu je mu koya bindigar nan. Allah shi an jima muna iya tunkara mai ruwa mai bayani, saboda kaga dai yanzu ba ta hito nan, tunda ana tare da mutanen nan ko da yaushe cikin gari, sun yi karfin misali su kadidin din karkara. To ni misalin karfe 5:30 magana ta isko, an ka same ni da maganar nan, shi kenan sai wannan bawan Allah ya zo. A takaice dai mutanen karkara masu aikin waken soya duk sun gane rike da bindigar nan,
sun ka ce Yahaya bai kamata ka je da bindigar nan ba saboda ga 'yan ta'adda cikin gari yanzu. To ka san mutanen mu da ya zo da ita sai bai karaso da ita ba cikin gari, sai ya samu bakin gari sai ya ɓoye bindiga. Da ya ɓoye bindiga a bakin gari shikenan sai akwai Ali Bahari sai ya zo ya gaya mu, akwai kuma Isha'u sarkin fa sai ya ce ma ya yi faɗa da wani ɗan Hilali amma ya cice shi. Da ya zo ya gaya mun, suka gaya mun sai ni ce to yanzu Allah ya kyauta, ba da wata matsala iya abun da ka faruwa kenan suka ce. To sai ga matsalar ta biyu ba kawai sai ga Hilali sun a cikin gari saboda magana ta riga ta bayyana cikin gari. Sun ka zo suka ce ina mai unguwa ni ci gari, suka nemo wannan bawan Allah hakuka gidansu tsakanina da Allah ranka ya dade. Sun ka ta samu tare da shi, mun ka je bakin daji suka yi aranji ɗinmu gaba ɗaya. Akwai ɗan mai gari da yake shi ma dawakin da ka ji ina faɗi a rana ne. To da suka ta samu gaba ɗaya suka ce to yanzu ina bindiga, ya kashe ki musu yaro ya ɗauki bindiga. Suka je su gwadi bindiga ya miƙa musu da hannunsu, amma ni gabana aka bayi, tsakanina da Allah gabana aka bayi, amma ni ba an shi bindiga ne ba su. Wallahi tallahi ranka da ji abin da ka wani abinda rahoto ya zo mana ya malam Surajo, kai ka tsare yaron nan a gidanka sannan ka buga waya. Yawwa, ka buga waya. Ban kai karshen bayani ba, ina tsaya. In kuma ba haka ba me yasa ka gudu ake ta neman ka sai yanzu aka kama? Wallahi ban gudu. Ka gudu mana tun daga 11 ga watan Oktoba. Sai aka ji nan mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tara jami'ansa, ba ma wannan na yanzu ba wancan, ya ce duk inda kake a kamo ka a live ko a raye ko a mace saboda ka gudu. Kuma yanzu mu muka san irin hidimar da aka yi aka samu aka kamo ka, amma yanzu ka zo kana yin ƙarya. Wallahi tallahi ranka da abin da ka faruwa, shi sarki shi ya kira ni, sakataren sarki ya ce min to yanzu in yi bayanin abin da ka faruwa. Ni ce ranka da yanzu gashi bawan Allah ya su mutanen gari sun tsani, sun ce zai ja musu bala'i tsakanina da Allah da Annabi. Haji abin da aka kira an ma magana rufe yaro kace kana zuwa kan wannan bayani. To ai maganar da mutanen gari sun tsare shi, sun ka tsare shi, sun ka afko mutanen gari. Za ta fito. Ba kai ka tsare shi ba? Wallahi ba ni tsare shi ba ranka ya dade. Ci gaba. Da sun ka afko cikin garin sun ka tahi da shi aka kashe shi. Ni kuma abun da ka faruwa lokacin mutane sun tarwaje, ni kira ne kokarin ni kira mai garin mu ce mai ga abun da ka faruwa, amma misali isha bayan sun dawo gano kashe dan uwansu, ni ce mai turan kai da ga bala'in da ya same gashi kuma yanzu cikin dare ne, dare ya riga ya ce mun to yanzu ya an kai, ya ce mai to ka ji halin da muke ciki yanzu. Ya ce mun to kamin sahiya ta waye su yan ta'adda sun riga sun kiwaye gari kuma sun hana kowa ya hita da shi wannan bawan Allah. Sahiya ta waye sun ka zo suka kiwaye gari, suka kama balle shaguna, suka ibi kaya, sannan suka je da shi suka kashe, suka azu tarin miliyan 10. An kira da an ce yanzu in yi jawabi in faɗa musu abin da ka ba. Ni ce musu in samu dattawan da na kamata na Wa ya kira ka? Sunan 'yan sanda sun kira da ɗan Juma ya kira ni, ya ce mai in zo da wa'anda na dace. Sakataren sarki ma ya kira ni ya ce in zo da wa'anda na dace, dattawan gari su yi bayani. Abu da ya faru baka da lambar DPO. Wallahi tallahi ranka da mai garin ka bashi da lambar DPO. Duk garin ku nan duk ba wanda yake magana da 'yan sanda. Ai na faɗa mai ni haƙƙina na DP, na faɗa ma shi mai. Ka ruga da gudu da ya zo aka zo da shi da bindiga, ka ɗauke shi kun ruga da gudu da shi police station. Wallahi ranka da ba su bari mu ka gudu. Ni wani labarin da ya tsaya ku uku kawai da shi mai kashewa da shi wancan guda da kai, ya aka yi labarin ya bazu a ba da gani sai su abin ya faru, ya so riga sun shi ya zo da ita ne daga daji a bayyane, mutane sun san da magana, shi ne suka taso mu an ka zo ya ba da bindiga, ya ɗauki bindiga inda ya koyi ta. Ni ina wurin tsakanin da Allah don duk abin da aka yi na sun zan isko shi amma gobe ina magana gudu da aka ci wallahi ina cikin gari ban te ko ina tun daga watan tun daga 11 ga watan Oktoba, wata guda yanzu, sai yanzu kai kake aka kama ka. Wallahi ran kai dake ba inda kuma a yi bincike a shi kenan ka zauna